أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Laraba 5 ga watan 8 shekaran 2020 a wannan kira da muke kai a ƙarƙashin ƙungiyar Ahlul Baiti Safinatun Najati kafin mu ci gaba wannan zama ita ce za ta zama ta ɗaya a sabon tsari da aka yi na karatun fikihu kamar yadda aka tsara timetable. Ranar Laraba za yi bayani game da fikihu, ranar Asabar za yi bayanin falalan Ahlul Baiti, ranar Litinin za yi gyare-gyare na tafsirai da hadisai na banza waɗanda aka yi da son rai wanda suka soki addinin musulunci. Kafin mu ci gaba za mu miƙa ta'aziyyanmu zuwa ga musulman duniya baki ɗaya saboda babban rashi da aka yi ma musulunci na jagoranmu, shugabanmu, maulanmu, khalifan maulanmu Sheikh Ibrahim Inyas, khalifansa maulanmu a Sheikh Tijani Inyas, wanda Allah ya kawo lokacinsa ya ansa kiran mahallicinsa. Allah ka ƙara masa kusanci da manzalla da maulanmu Sheikh Tijani da maulanmu Sheikh Ibrahim da sauran manyan bayin Allah. Allah ka ƙara rahamanka a gare su, mu ma ka kyautata ƙarshenmu yadda ka kyautata nasu. Fatiha da salatul fati. Amin. Fatiha ma gudu kawai kafin masu kana su daga hadi la suratul mustaqim وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To, a yanda muka yi bayani cewa yau ne ranan karatun fikihu, ma'ana a yanayin ibada, yaya aka yi ibada a gidan annabi, wanda kuma wannan za mu samu ne a gurin ‘ya'yan annabin. Don haka karatun zai zamanto cewa alwala ko mu ce daga tsarki, alwala, sallah, azumi, zakka, haji da dukkan ayyuka na ibada. Za mu laika mu gani yaya manzan Allah ya yi su, yaya aka yi su, aka aikata su a gidan manzan Allah. Sannan ‘ya'yan sannan da ya bar mana mu yi koyi da su, yaya suka ci gaba da aikatawa bayan manzan Allah.
me suka ci gaba da karantar da mutane game da ibada na musulunci, saboda abin ya zama rudu, ya zama hayaniya, ya zama hargowa, ya zama zaɓi sonka. To babu maganin wannan lamari sai mu koma zuwa gabi. Abinda aka yi a gidan annabi shine ibada, duk wanda ba shi ba ibada bane, Allah baya so. Wancan karon mun fara magana game da hadisai na ƙarya wanda aka ci mutuncin manzon Allah a ciki, mun yi fara da shimfiɗa. To yau ma wannan karatu na fikihu za mu fara da shimfiɗa. Shimfiɗan da za mu yi a wannan karatu, na ɗauko wani littafi, babban littafi na fikihu a mazhabar ahlus sunna mai suna fikihu sunna. Littafin ya fasara kan shi ko? Fikihu sunna, fikihu ne na sunna, wanda abin da ka gani a ciki, to shi ke magana akan sunna. To mai littafi shi ne As-Sayyid Sabiq, wanda aka fi sani da Sayyidu Sabiq, wanda ya yi muƙaddaman wannan littafi shine babban malamin nan na Misira mai suna Ash-Shahid Hassanul Banna. Sunna da sunna kenan. Mujalladi na farko zan yi karatu a shafi na 6, sai mu ga menene musulunci ya umurce mu da shi game da ibada. Yaya ya kamata mu yi ibada? Shin kowa na da ‘yanci, kowa na da matsayi a musulunci da zai kawo ra'ayin shi ya zama ibada? Kowa na iya kawo fahimtansa ya zama addini? Shi za mu leƙa mu gani a wannan shimfiɗa na fikihu sunna juzi na 1 a shafi na 6. Yace at-tashri'ul islami awil fikihu, shar'antawar musulunci ko kuma fikihu. Muna da fikihu da yawa ko? Akwai fikihun mazhaban malikiya, fikihun mazhaban shafi'iya, fikihun mazhaban hannafiya, fikihun mazhaban hanbaliya, fikihun mazhaban zahiriya, suna nan dai da yawa ko? To fikihoyin nan gaba ɗaya, yaya Allah ya ce mu yi fikihu, yaya ya kamata fikihu na addini ya zama? والتشريع الإسلامي ناحية من النواحي الهامة التي انتظمتها رسالة الإسلام. فقه معنى شرعا تاور مسلنشي. فقه ya kasance wata nahiya ce daga nahiyoyin da saƙon musulunci ne ya tsara shi. A babar ma wani ya tsara ba, saƙon musulunci shi ya tsara shi. Menene saƙon musulunci? Shi ne wahayin da Allah ya yi ma annabi. Wallati tumassilu nahiyatal ilmiya min hadhihi risala ولم يكن التشريع الديني المحض شرعا تاوان abin nan addini
tsintsa gaba ɗaya, mana fikihu gaba ɗaya, misali ka a kamil ibadati, kamar hukunce-hukuncen ibada, bai kasance ba, lam yakun bai kasance ba, mana ibada gaba ɗaya, so alwallanku, so tsarkinku, sallanku, azuminku, komai naku dai na ibada, bai kasance ba ya suduru, bai kasance yana fitowa ba, illa an wahayin lahi li nabiyyihi sallallahu alaihi wasallama. Sai ta hanyar wahayin Allah zuwa ga annabinsa. Kenan babu yanda za ka yi tsarki sai yanda Allah ya nuna ma annabi ya gaya mana ga yanda za a yi tsarki. Babu yanda za ka yi alwala sai yanda Allah ya gaya ma annabi nuna musu ga yanda za su yi alwala. Kuma gashi a nan fa an ce lam yakun bai kasance ba yasduru, bai zuwa duk inda za ka samo ibada. Wannan ya ce ga yanda za yi, an ce duk bai yi ba, dole ya zamanto yanda Allah da kansa ya gaya ma annabi ya gaya mana. Sallallahu alaihi wasallam wa alihi min kitabin aw sunna, ko ya zama Allah da kansa ya saukar da aya ga yanda za a yi kaza, ko ya zama bayanin da annabi ya yi mana na wata aya ga yanda za a yi kaza. Aw bima yuqirruhu alaihi min ijtihadin, ko abinda manzon Allah ya tabbatar a kai na ijtihadi. Mana manzon Allah ya ce to ga yanda za ku yi kaza, dole ya zamanto dai daga manzon Allah ne. An gane ko? Wa kanat muhimmatur rasuli, himman manzon Allah gaba ɗaya. Ku ji da kyau karatun nan, himman manzan Allah gaba ɗaya, shi manzan Allah da kanshi ma fa kenan ake magana. La ta tajawazu da'irata tabligi wa tabyin, baya wuce da'iran isar da sako da bayani. Shi kai shi annabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi bai iya cewa ga yanda za ku yi alwala don ra'ayin kansa. Sai dai ya zama ga yanda za ku yi alwala ta hanyar isar da saƙo daga Allah. Allah ya ce in gaya muku ga yanda za ku yi alwala. Fikihu sunna ne fa ko? Fikihu sunna. Kaga littafin ya fassara kanshi ba sai ya na ta maka bayani cewa a sunna ake bayani ba ko? Fikihu sunna. Fikihin me da Hausa fikihu to fikihu na sunna. Manzo Allah fa ake magana, an ce shi kansa bai da matsayin da zai ce mana ga yanda za ku yi alwala don ra'ayin kansa, sai dai ta hanyar da'iratu tabligi wa tabyin. Sai dai zama ya isar da saƙo ne, ko kuma saƙon ya zo amma zai mana bayani to inda Allah ya ce ku yi kazan nan ga yanda yake nufi, bai wuce wannan ba. To bari mu dan taka burki anan. Amma kafin nan sai malamin ya kawo hujja, yace wa ma yantiqu anil hawa, yace saboda annabi baya magana don haka ransa yaso. Bai cewa fahimta na, bai magana don son ransa, in huwa illa wahayun yuha, ba abinda annabi ke gaya mana sai wahayi da Allah ya yi masa. Don haka in annabi ce ga yanda za a yi tsarki, Allah ne ya ce faɗa ka. In annabi ya ce ga yanda za ku yi sallah, Allah ne ya ce gaya mana haka. In ya ce ga yanda za ku yi a haji, Allah ne ya ce gaya mana haka. Baya da fahimta wanda ya saba ma saƙon da Allah ya bashi ya kawo mana game da ibada. Ko? To yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
bai da matsayin da zai ce ku yi tsarki ta hanya kaza ba tare da Allah ne ce gaya mana haka ba. Ko? Bai da matsayin da zai ce ga yanda za ku yi sallah sai dai yanda Allah ya ce ya gaya mana. Haka ne? Muna tare? Sai zamanto muna da wata mazhaba sunanta malikiya. Yanzu fa da malamai nake magana. Ina so malamai ba na Najeriya ba malaman Afirka ba, ina magana ne yanzu da malaman duniya duk inda suke. Saboda wannan karatu ya kamata mu yi bayani, wani ya ji na ce malaman duniya zai ɗauka barazana ce. A ba barazana ba ce, wannan karatu da muke yi, alhamdulillahi, karatu ne na duniya gaba ɗaya. Ai da sanin ku ne ko? Wace ƙasa ce a duniya ba su a kiranmu akan wannan karatu? Ko? Allah Sabiu a Lagos me yake faɗi ya ce idan aka sako karatu, Amerika minti 10 yake su samu, Canada haka. Wannan karatu, Misira, Saudiya, kai akwai ma group na wasu malamai na Saudiya ko wanda ma sun saka ni a ciki, wanda Allah suke a sako karatun nan. An ce Iraki da Iran, Saudi Arabia ina ne ba su bacci sai sun tabbatar karatuna ya sauka. Da hada yawa hadda su Canada, exactly, hadda su Canada, su Spain, su ina, kasashe da yawa duk suna kiran mu ko? Ghana, Niger, Yasir na mutanen Ghana. Wato ya ji ba kira Ghana ba. Brunei, Yasir ya ji ba kira Ghana ba yana ta cewa Ghana. Yasir na Ghana. Za mu tura ka can ka zama wakilin mu a Ghana. Ko da yaushe jira suke, ziyarar mutanen Kefi da suka kawo, sai da Yasir ya sa mini saƙon wani malami daga Ghana. Ba jiya ba ne? Ya yi ta faɗa, ya ce shirun na ya yawa fa, ba mun daina ji muryan Sharif, ya ce amma kun sa mun ji daɗi yau kun turo wani abu da mun dai ji muryan shi. To da ka ba barazana ba ce in ce ina kiran malaman duniya don malaman duniya ke sauraron mu. Don haka ina so malamai a duniya duk inda suke su fahimtar da mu ina ne Allah ya ce mu yi ibada da mazhaban malikiya. Kuma idan Allah bai ce mu yi ibada da mazhaban malikiya ba, menene matsayin ibadan da muke da mazhaban malikiya? Za mu je lahira mu gaya ma Allah kai kace mu bauta maka da mazhaban malikiya? Za mu je ne mu gamu da annabi a lahira mu ce annabi kai kace mu bi mazhaban shafi'iyya? Kai kace mu bi mazhaban hanbaliya? Za mu yi ma annabi wannan ƙaryen a lahira in mun haɗu? Ku taimake ni malamai. Waye ma ɗayan nan hambali? Kai kace mu yi mazhaban hambaliya annabi? Kai ne kace mu yi hambaliya, haka za mu gaya ma annabi a lahira? Ga annabin da kai shi ana sanar da mu shi da kai shi bai da matsayin da zai ce ku yi ibada kaza sai in Allah ne ce ga yanda za ku yi. Kun ga an hallaka wannan al'umma, kuma malamai sun ce ba isa a yi magana ba. Kun ci amanan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, babu ibada sai wanda aka yi a gidan annabi. Shi yasa da manzon Allah ya rasu ne
aka cancanza ibada, aka canza komai, aka samu Sayyidina Abubakar yana da mazhabansa, yau su uku ne mazhaba guda. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru da Sayyidina Usman mazhaban su guda, su ake kira Ahlus Sunna. Mazhaban su daban, sahabban da suka bi su suke bin mazhaba nasu, sunnan su. Sannan ahlul baiti mazhaban su daban, sahabban da suka bi su kuma suke bin nasu mazhaban. Kuma ahlul baitin nan suke kan mazhaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka mazhaban ahlul baiti ita ce mazhabar Muhammadiyya. Annabi kenan ko? Ita ce mazhabar manzan Allah, ita ce mazhabar Muhammadiyya, ita ce mazhabar Aliyya, ita ce mazhabar Fatimiyya, ita ce mazhabar Hasaniyya, ita ce mazhabar Husainiyya, ita ce mazhabar har zuwa kai Imamu Mahdi. Malamai ku gyara in kuna da gaskiya, ina jiran ku. Kun hallaka al'umma. Kun ɗora su akan addinin da ba na Allah ba, me za ku je ku gaya ma Allah? Kawai mutane mutum ya shekara 50, shekara 70, wani ma shekara 100 yana ibadan da ba annabi ya ɗora shi ba. Ba a karɓar ibada daga kowa sai daga annabi. Mun fahimta? Sai daga annabi. Shi kuma annabi da zai tafi, sai ce mana inni tarikum fikum sakalaini lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa itrati ahla baiti. Itrati ahla baiti. Yace idan na tafi tunda bai yiwuwa ku karbi addini ba daga gare ni ba, kuma gashi zan tafi, to in na tafi ma ban bar ku haka ba, zan bar muku Qur'ani da ƴaƴana ahlul baiti, ku ci gaba da karban addinin na a gurinsu, ma'ana ku ci gaba da karban duk bayanin da ba ku sani ba na addini, za su ci gaba da yi muku bayani. To yanzu sai malamai su taimake mu da aya ɗaya a Ƙur'ani inda Allah ya ce za mu karɓi addini a hannun Sayyidina Abubakar. Ina jiran ku ko inda Allah ya ce ku karɓi addini a gun Sayyidina Umaru ko Sayyidina Usman, ina jira, balle Maliki, balle Shafi'i, balle Hanbali, balle wane ne ma? Balle Hannafi. Ko? Yana da kyau malamai su yi mana bayani, kila mu rashin karatu ne ko? Kila don ba mu da ilimi ne, su da ke da ilimi su yi magana, su fitar da mu daga wannan duhun, ina ne Allah ya ce mu bi Maliki. Abinda annabi ya gaya mana, itirati alubaiti, ‘ya'yana, mazhabar su ita ce mazhaba guda ɗaya tal. Kuma bin mazhabansu shine haɗin kan al'umma wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ya ce ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗayanku, su wane ne igiyan Allah malaman tafsiri ku gaya mana mu ji. Hablullahi su ne itiratu tahira, su ne ‘ya'yan manzo Allah ahlul baiti, wa'yannan ma'asumun. Yanzu da annabi ya ce mu karbi addini a bayan shi a hannun ahlul baiti, ba ku ga hikima a ciki ba? Allah da kanshi a Qur'ani ya ce tsarkaka ne, ko bai gaya mana ba? Ya ce ba ƙazanta tare da su, babu najasa tare da su, sannan ba su taɓa sabon Allah ba kuma ba za su taɓa sabon Allah ba? Ba hikima a cikin annabi ce mu bi su?
to idan yau an ce annabi ya ce mu bi Abubakar ko Umaru ko Maliki ko Shafi ko Hanbali ko ya nake manta su ne ko Hanbali ko Hannafi a shi kadai nake ta manta ko zan dinga gabatar da shi annabi to ko Hannafi idan an ce annabi ya ce mu bi su muna so a gaya mana hikiman da ke ciki. Na farko masu sabon Allah ne, mun yi bayanin nan a baya ya fi abin da ya fi. Ko? Annabin ne zai tafi ban mu a hannun masu sabon Allah? Zai yiwu akwai hikima a haka? Na ban manta ba da hadisa iktadu bil ladaini min ba'di Abubakar wa Umar. Ya Abi Bakr wa Umar koyi da wayan nan biyu a bayana Abubakar da Umaru ko? Kuma Buhari da kanshi ya kawo inda suke saba ma nabi yayi fushi Allah yayi fushi yayi fada. Ko ba mu karanta Buhari ba, su ne annabi zai ce ya bar mu a hannunsu? Qur'ani ma ya zarge su. Amma wayannan na taba ba da cigiya ya fi wata ho ya dade ma na taba ba da cigiya na ce daga kan Sayyidina Ali na Fatima, Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini har zuwa kan Imamu Mahadi, malaman duniya ina cigiya ɗaya a cikinsu, rana ɗaya, minti ɗaya, sekon ɗaya, wanda ɗayan nan ya taɓa saba ma Allah ko ya taɓa kuskure, a nuna mana, an nuna mana? Akwai malamin da ya motsi? Ha, to wani irin daƙiƙanci ne wannan? Ga waɗanda kun kasa nuna laifinsu, kuskurensu kun kasa nunawa, sai ba za ku bi su ba? Sai waɗanda, na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sawaka. To don haka su ahlul baiti mazahabansu kadai ake bi a tsira. Ga dai ko, ni na rubuta fikihu sunna, ko? In kai magana ce ka zama shi'a, littafin 'yan shi'a ne wannan? Kuma wannan littafi da nake karanta muku barin ba ku wani labari, yana cikin littafan da malaman duniya sun yarda da shi ana amfani da shi a kotunan musulunci. A kotunan Misira da shi ana amfani da shi. Kotunan Najeriya ana amfani da fiqhu sunna. To kuma yanzu gashi ana gaya mana a wannan littafi ba wanda ya isa ya gaya mana ku yi ibada kaza za ku yi ga yanda za ku yi alwala, ba wanda ya isa ya gaya mana sai annabi shi kadai. Annabin kuma da zai tafi sai ce to in na tafi ‘ya'yana ne za su ci gaba da gaya muku su ne itiratu tahira. Sannan annabi kuma gashi an gaya mana nan wa ma yantiku anil hawa, bai magana don haka ransa ya so, ba wai don suna ‘ya'yansa ba. A baya ce mu bi su a bayan shi don suna ‘ya'yansa ba ne, don Allah ne ya ce ya gaya mana ‘ya'yansa za a bi a bayan shi. Abin nan, Allah ya ce, ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Wane ne ulil amri minkum? Su ne, itiratu tahira ahlul baiti, su ne ulil amri minkum. Qur'ani ya ce ku bi Allah, ku bi manzonsa, ku bi ahlul baiti. Ai malamai sun taso sun fara zagaye-zagayen su ya ce ana nufin sarakuna. Ana nufin sarakuna. Wasu su ce ana nufin malamai. To wannan ya fi sauki ma ko in kun ce ana nufin malamai amma kuna boye wani abu, su waye malamai. In dai an ce malamai, ahlul baiti ne malamai ko? أيها الناس إنكم لا تعلموهم فإنهم علماؤكم وترواية فإنهم أعلم منكم من ذلك ياكم تاني كركو كرنت الدسو دون سنفيكو إلمي
wani wuri ce kar ku karantar da su don su ne malamanku. Ashin an ce ulil amri ana nufin malamai, ahlul baiti su ne malamai. To in ba rashin kunya dai za a yi ma annabi ba, ga ahlul baiti ka kira kanka malami? Ko? Yanzu wani malami ne a Najeriya zai zo gaban Sayyidina Ali ya ce shi malam ne? O a duniya ma babu ko? Ah, to idan an ce malamai ake nufi ga su Sayyidina Ali. Kofan ilimin annabi. Dakan an ce malamai ake nufi, to in ba ku san malamai ba, za mu gaya muku suwaye malamai. Ahlul baiti su ne malamai. Sannan Allah ya ce duk abin da kake bukata na addini, duk abin da kake bukata na ibada, na zo yin alwala sai na yi kaza, mai hukuncin shi, na zo ina sallah sai kaza ya faru da ni, yaya zan yi? An ce ba malamin da ya isa a duniya, in ji Allah. In ji Allah, ba malamin da ya isa a duniya daga kan Sayyidina Abubakar zuwa malamin da ke numfashi yanzu, zuwa wani malamin da za a busa kaho a kan shi ranar kiyama, babu wanda isa ya ci maka ga yanda za ka gyara sallan nan sai a lulbe shi. In ji Ƙur'ani. Kun ce nima malam ne ko? Nima kun ɗora mini ko? Kun ce nima ne? Kun ga ni ba malami ba ne. Kuma kun sani, to amma tun da ina ɗaga murya, kun ga a Najeriya ko aka ga ina ɗaga murya kenan ko shirme yake yi. Ustazu, hadda masu shirmen nan. Ustazu ko wutazu. Kana ustazu. Amma kana faɗa wai don ana mauludin annabi. Ustazu. To ba canza mu ba. Ni ɗin nan da kuke ganin ni malami ne ko? Kuna faɗa haka ko? Bai isa ba in gaya muku cewa kaza da ya faru da kai a sallan nan ga yanda za ka gyara shi. Banda wannan matsayi na ɗaya ne in dai ni malami ne, sai dai ce kaza ne ya faru da kai a sallah, to ahlul baiti sun ce ga yanda za a yi. Shi ne malanta, amma ba malanta ba ne ka tsaya ka faɗi ra'ayinka, kai waye, who are you? Wani authority kake da shi ka shiga addinin Allah kamar kana shiga ɗakinka, ka yi ma Allah katsalanda, ka kawo ra'ayinka a cikin addini kuma ka ɗauka gaskiya kake, ka hallakar. Dalaltum wa adlaltum. Daka wa'annan malamai, Maliki ya ce, Shafi ya ce, duk ƙarya ne babu shi. Ahlul baiti sun ce shine annabi ya ce mu rike. Allah ya ce, yaya annabi ya fasara? Annabi ya ce, yaya ahlul baiti suka fasara? Malam wani ya ce in ji wa, ya ce in ji ahlul baiti, mun karɓa. Ya ce fahimtar shi ne, to Allah bai ce mu bi shi ba. O ba ne? Ko? Malam wani babban shehi ne, rawani shi ya kai tayan basa saboda girman rawani, mun ji kai malami ne, amma da kai fatawa ka ce fahimta na ne, ra'ayi na ne, sai mu ce to aka rama kalla ba mu ga inda Allah ce mu bi ka ba, ba mu ga inda annabi ya ce mu bi ka ba, ka gaya mana ka ce ga fassaran da annabi ya yi, kuma ga bayanin da ahlul baiti suka yi akan fassaran annabi, shine abin da annabi ya dora mu a kai, inni tarikum fikum sakalaini lan tadillu ma tamassaktum bihima, na bar muku qur'ani itrati ahlul baiti, kitabullahi da itrati ahlul baiti, su na bar muku, ba za ku bace ba in ku rike su in mun sake su ba. Ba ku ansa ba. In mun rike Qur'ani mun saki ahlul baiti fa, malamai ku yi bayani. Ba ɓata ba, annabi yana ƙarya ne?
to ya za ka rike Qur'ani wanda zai nuna maka abin da ka rike ka sake shi. Daka Qur'ani ya gaya mana tambaya ma in zaka yaya zan gyara sallan nan da ya ɓaci alul baiti zaka tambaya har gobe ba wai dada ba har yanzu har gobe har tashi kiyama alul baiti zaka tambaya shine umurnin da Qur'ani ya gaya mana fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamuna ku tambayi ahalin zikir ko to yanzu sai malamai su mana bayani wane ne zikir wane ne ahalinsa wane ne zikir suratul talaq ko suratul talaq ne ko fasalu ala zikiri ku tambayi ahalin zikiri duk abin da ba ku sani ba na addini a'a to waye zikir sai mun san zikir din sannan mu san waye ahalinsa da za mu tambaya. Qur'ani kuma sai mana bayani ce zikir din nan shine Annabi Muhammadu. Ato ahalinsa kenan aka ce mu tambaya kuma Annabi bai saba mu Qur'ani shi yasa yace na bar muku ƴaƴana su koya muku addini. Kai baka tsoro wallahi na rasa jaruntakan banza wanda irin na mutane. Don wannan jaruntaka ta banza ce abinda ka tabbata in ka je lahira ba za ka tsira ba kuma sai ka dage a kai. Wace irin jaruntaka ce wannan kai kanka kasa in ka je lahira aka tambayi ka maliki baka da ansa. Na san ba mamaki akwai hadisai ko da wasu malamai ke tsare mutane a lungu. Ta san irin wannan a lungu ake karantar da mutane akwai wani hadisi annabi ya ce akwai wani wanda zai zo a bayana ku bi shi sunan shi kaza bari in dan nuna muku misali ma don kila dai mu samu ranar da za mu kawo ire-iren su amma dai don misali don kasu ɗauka ban san wani hadisan bane na san su amma ku gaya mana ina aka ce mu bi maliki shafi hanbali hannafi. Gwamna a nan karatun da yawa amma wai kawai in ba da misali don su san nasu hadisan ƙarya da aka ƙirƙiro cewa maliki da ku bi shi shafi ƙarya kuke yi. Ko? Ya ce وكما وضع المتعصبون لأبي حنيفة كما يندم سو تعصبنشي ga Abu Hanifa shine Hanafiya ko kamar yanda suka kirkiro hadisi maudu kun ga na an ce wadda ko hadisi maudu na kirkira fabricated hadisi da aka kirkiro masu ta'assubanci ga Abu Hanifa mu ne yan Hanafiya mu ne kaza din nan to sun kirkiro hadisi na ƙarya suka ce sai ya kunu rajulun fi ummati annabi ya ce za zo a samu wani mutum a cikin al'ummata yuqalu lahu Abu Hanifa ana za a kira shi Abu Hanifa an-Nu'man sunan shi kenan Abu Hanifa an-Nu'man huwa siraju ummati shine fitilan al'ummata to an ce ƙarya ne gashi wa kama wadda'a an ce kun kirkiro ne bari in gaya musu littafin wannan littafi shine as-sunnatu wa makanatuha fi tashri'il islami shara'antawan musulunci ko wannan littafi ko san lokacin da na sai shi ba ku sani ba ko to ina ganin kai shekaran ka na 26 ban kai shi ba lokacin da na sai littafin nan ina yaro na sai wannan littafin daka wannan littafin ya shekara zai kai 40 a gurina ko 30 da as-sunnatu ku nemi littafin ko da yake akwai abubuwa dai amma dai
ku nema din as-sunnatu wa makanatuha fi tashri'il islami, sunna da matsayin sunna a gurin shar'anta musulunci. An gane ko? To kun ga masu bin mazaban Hannafiya ƙaryan da suka kirkiro. Annabi ya ce wani zai zo a bayana sunan shi Abu Hanifata Numan, huwa siraju ummati, shine fitilan al'ummata. To an ce ƙarya ne, hadisin ba mai kyau bane. Shi yasa suke malaman ba su ke fito mini da ai duk abin da nake cewa ba inda aka ce kaza. Akwai wuraren da aka faɗan ai, amma su fito mini rishi suke tsoro, sun san zan rusa shi. Ba wai babu bane, amma sai dai a tare wasu a lungu a gaya musu. Ai kafin in ce ba inda aka ce kaza, na san inda aka ce ai, amma na san jebu ne, kuma ka kawo ka gani sai ka rena kanka. Israju ummati ko? To, haka kuma wadda'al muta'assibuna ala Shafi'i, wa'anda kuma suke ta'assubanci akan kin Shafi'i, shi Malikiya ne ko Hanbaliya ko Hannafiya ko ko Hannafiya. To, dan wannan mazhaba sai ya kirkiro hadisi ya ce annabi ya ce mazaban wani ba shi da kyau, sai kawo hadisi na ƙarya. Kuma malamai ne fa na da suka tafi, manyan malamai da suka wuce sai su zauna sai su kirkiro hadisi na ƙarya, su ce annabi ya ce mazaban mu zai zo, sai su kirkiro wani hadisi na ƙarya kuma su ce mazaban wani shi kuma ba kyau. Ku dubi yadda suka kawo rigima da rikici a cikin musulunci. Amma za mu ga mai fikiyo sunna yi, duk zai kawo ya ce Maliki da Shafi da Hanbalin nan ba ruwansu, mabiya su sun ce ma ba su da mazhaba, amma yau malamai sun kwaso mutane sun ɗora akan mazhaban Malikiya. Maliki ya ce shi bai da mazhaba, dole ne? An gane ko? To, masu sauran mazhaba da ba su son Shafi'iyya ga nasu da suka kirkiro. Suka ce, sai ya konu fi ummati rajulun, annabi ya ce, za a samu wani mutum a cikin al'ummata, yuqalu lahu Muhammadu bin Idris, sunan shi Muhammadu bin Idris, shine Shafi'i kenan, sun shafe shi, shine sunan shi Muhammadu bin Idris, huwa adarru ala ummati min Iblis, ya fi cutarwa akan al'umma na fiye da Iblis. Kun dai ga irin wannan abin ne fa, wai muke bauta Allah da shi. Da wannan fa muke zuwa gurin Allah, da cewa Allah ga mu mun iso mun bauta maka a duniya. Da wannan hayaniyar, naka wannan ne zama misali, ina da su buhu-buhu. Don haka, Allah bai ce mu bi kowane mazhaba ba, duk mazhaban da ka bi a duniya ba ka da addini, duk malamin da ya ce kana da addini ya zo ya mana bayani, muna bin shi bashin bayani, ko kuma ya tuba ya mai da mutane mazhaban gidan annabi. To in ban da ma ni abu yana ɗaure mini kai, ba fa an ce ka je ka yi inna lillahi wa wai gidan annabin kafa, annabin da Allah ya aiko ya kawo maka addini, sai aka ce yanda aka yi ibada a gidan shi ka koma ka yi irin wannan, sai ka ce ba isa ba, kai dole ka je ka yi addinin wasu daban wanda ba su aka aiko ba. Malam shaidan na da ƙarfi fa, tsohon nan Allah ya ba shi ƙarfi, kuma tsoho ne da bai gajiya. Bai gajiya, kuma tsoho ne da bai da tausayi. In ba ka ba ya kamata ya tausaya ma al'umma. To amma ya faɗa, wala udillannahum wala amurannahum fala yubattikunna adana al'an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah.
sai da ya gaya ma Allah ya ce ya Allah ya ce na rantse wallahi na rantse da kai Allah sai na batar da su ya ce zan je in ta ba su umarni na banza wanda zai raba su da hanyanka ya ce wallahi ya Allah na yi alkawari zan je in batar da su har sai sun canza addinin Allah shine kalkalla sai sun canza addinin Allah ku gaya mini ba a canza ba me kawo malikiya me kawo shafi'iya me kawo hambaliya me kawo hannafiya me kawo zahiriya me kawo wane ne iya din nan addini guda ɗaya Allah ɗaya Qur'ani ɗaya annabi ɗaya alƙibla ɗaya addini ɗaya amma in ka tara musulmi 10 kace ku zo ku yi sallah sai kaga kowa da irin nashi annabawan nawa aka aiko mana to Sa'idu Sabi kuma gode bari mu ci gaba fikihu sunna ne kar ku manta muna magana ne a sunna tsantsan sunna ko za ku ga wani wuri suna za su dan abun nan ko amma dai mu tafiya haka ko mu je ba komi amma dai bayani dai muke so a gane cewa ba wanda ya isa ya dora ka akan wata fahimtar sa sai abin da Allah ya saukar ma annabi shi ma annabin ba yana dora mu akan ra'ayinsa bane yana dora mu ne akan abin da Allah ya ce dora mu akai sannan ya ce in na tafi ahlul baiti itirati ahlul baiti kuma ya gaya mana su ko ya gaya mana su 13 ne okay ka gyara mini ko 12 ga wani ya gyara mini ya ce su 12 ne a shi ya tafi ya yi ce na tafi zan bar ku a hannun itirati alubaiti su 13 halifofi 12 na Fatima ita ce ta 13 prof ya yi tafiya ya dan je yawo ka dawo yanzu ko kai wala a 12 ne halifofi amma ita ce malam to yace haba ana magana itiratu tahira itiratu tahira a cikin su ahlul kisa'i kowa na da dan uwa ita ce kadai ita daya da aka fito mubahala manzo Allah da waye da sayyidina Ali ko kaga manzo Allah yana da dan uwa da Hassan da wa kaga shi ma yana da dan uwa na Fatima fa ije kidai kilo na wane mutum kai malamai sun je sun canza mana addini sun sa mana tabbatar wasu gumaka in ba gumaka bane ku gaya mana in ja muku ayan Qur'ani cewa gumaka ne ku dawo addinin Allah tun ba busa kafo ba ku gaya mutane gaskiya kun ji ko gaya mutane gaskiya kuna fahimta saboda babu yanda za a yi a ce wai lokacin da za a gaya mutane gaskiya bai yi ba wane ne yake da tabbas a cikin ku 100% ba za a tashi kiyama kafin gare waye ba akwai to ka ce yanzu ba lokacin da za faɗi gaskiya ba ne abi a hankali sai nan gaba sai kaza yaushe ne gaban ai na Allah ya maka alƙawari cewa za a kai gaba kaza muna tare
da haka ku gaya mutane gaskiya, ku ceto al'umma. To sai Sayyidu Sabiq ya ci gaba, wannan muna shimfiɗa ne ko akan karatun fikihun da za mu zo mu fara, saboda za mu fara karatun ne based on koyarwan ahlul baiti, gwargwadon fahimtar mu, gwargwadon abin da muka fahimta daga karatunsu, ko kuma ba zan ce muku wannan shine fahimta na, wannan shine ra'ayi na, shi yasa na fara da shimfiɗa cewa duk malamin da yake fahimta shi ku ba mi shabin shi, duk malamin da yake ga ra'ayi na haka za ku bauta mala ku ba mi shabin shi, ya hallaka ku ne. Daka zan gaya muku ga yanda ake kaza ahlul baiti, kuma ga daga wanda aka samo karatu. Kuna fahimta? Daka ibada da za ku yi based on koyarwan ahlul baiti zai fito ne daga ahlul baiti. An gane? Ko ku ji an ce manzon Allah ya ce, kuma ba manzon Allah ya ce na wayannan da muke ta rigima hadisi da ke ta karo da juna ba shi ba, a'a manzon Allah ya ce ga yanda za a yi alwala, kuma sayyidina Ali a haka ya tafi, na Fatima a haka ta tafi, sayyidina Hassan a haka ya tafi, sayyidina Husaini a haka ya tafi, sauran Itra a haka suka tafi. Wannan shine mazhaban gidan Annabi Muhammadu. Duk wanda ya saba ma wannan mazhaban wasu ne, kuma Allah ba zai aiki da wannan mazhaba ba a lahira. Annabi za a tambaye ka, inda waɗanda kuke bin mazhabobinsu sun fi annabi da su za a aiko. To amma tashri'ul ladhi yattasilu bil umuri dunyawiyya, yace amma shar'antarwa na addini wanda ya shafi al'amura na duniya. Malam ya ci gaba da bayani kenan ko, wanda ya shafi al'amura na duniya. Point da za ku riƙe nan a maganansa shine cewa babu wanda ya isa ya ce maka ga yanda za ka yi kaza a ibada sai annabi shi kaɗai. Shi kanshi annabi ma Allah ke cewa ka ce kafin ya ce. Shi ne point da za ku riƙe a wannan magana nashi. To yanzu ya ci gaba, ya ce amma abin nan shar'antarwa wanda ya shafi al'amarin duniya. An gane? Wanda ya shafi al'amarin duniya. Sai qada'iyya na abin da ya shafi kaman abin nan wanda ya shafi hukunci, wa siyasiya da siyasa, wa harbiya da yaƙi. Kunga dai fa shi ya raba ko wa'annan da ya lissafo ya ce harka ne na duniya. Ba mun taɓa karanta wani hadisi ba baya inda aka ce wai wai Sayyidina Ali ya ce halifancin harkan duniya ne, halifancin annabi harkan duniya ne, kuma ya za a yi wanda annabi ya yarda da shi akan harkan lahiran su, mana sallah su kasa yarda da shi a harkan duniyan su, mana halifanci, ta haka su suka kawo Abubakar. Ba mun karanta da ku ba ko kuma ta ne? O zamana 28 da kyau a karamakallahu. Kai mun gode fa da Allah ya tsamo ka daga malaman nan. An gane ko? Da yaƙi duka harka ne na duniya, ya sashi a harkan duniya. Ya ce, faƙadu umirar Rasulu sallallahu Alaihi wasallama bil mushawarati fiha, an umurci annabi ya yi shawara a ciki. Wa kana yaran ra'aya, annabi yakan yi wata fahimta, yakan samu wani ra'ayi, fayar jiwo an huli ra'ayi ashabihi, sai saki nashi ra'ayin saboda ra'ayin sahabbai shi. In ya ce ga yanda za a yi, sahabbai suka ce ba haka za a yi ba, kaza ya kamata ya sai annabi ya ce to na janye nawa, na ku za a yi. Zan na ce muku ba kun fahimci, kuna fahimtar labari na ba ko kagan nan
inda ya kawo wayannan bayanai ya kawo mana aya ko da yace ba wanda ya sai ce kai kaza ibada sai annabi ma Allah ke cewa yake sai ce wa ma yantiqu anil hawa kaga ya kawo Qur'ani ko to kaga wannan bai kawo Qur'ani a ciki ba yake nan sai annabi ya saki nashi ra'ayin to saboda Allah annabi zai ce kaza za yi wani sahabi ya ce ba haka ba kaza ne har annabi ya saki nashi bi na sahabin ka gani yanzu gashi dai ya yi maganan kirki ko to nan kuma annabi dai to kama waka fi gazuwati badarin wa uhudin kamar yadda ya faru a yakin badar da uhudu wa kana sahabatu radiyallahu anhum yarji'una ilaihi kuma sahabbai sun kasance suna mai da lamarin su na addini zuwa ga annabi su ce annabi yaya ake kaza yas'alunahu amma lam ya'lamuhu sai su tambaye shi game da abin da ba su sani ba wa yastafsirunahu fi ma kafiya alaihim kuma sukan nemi fassara a gurin shi na abin da ya boyu gare su wanda ba su san kan shi ba san fassaran shi ba min ma'anin nususi na ma'anonin nasoshi ko wa yuriduna alaihi ma fahamuhu minha kuma sukan zo su bijiro ma annabi abinda suka fahimta a cikin nassi su ce to aya kaza da ta sauka ga fahimtar mu annabi ga abinda muka fahimta fakana ahayanan yuqiruhum ala fahmihim wani lokaci sai tabbatar da su akan fahimtar su yace fahimtar ku yayi kyau wa ahayanan yubayyinu lahum mawdi al-qata'i fi ma zahabu ilaihi wani lokaci kuma sai nuna musu inda suka yi kuskure a fahimtar su wal qawaidul ama allati wada'aha al-islam a qa'ida ta ama wato qa'ida ta gaba daya wanda musulunci ya ajiye ko liyasira ala abin nan dawi hal muslimuna domin musulmai su yi tafiya akai ga sunan yace na ɗaya annahayu anil bahasi fi ma lam yaqa min al hawadisi hatta yaqa rashin wato an hana musulmai su yi bincike a cikin abin da bai faru ba har sai ya faru mana lokacin da annabi kenan an hana su yi tambaya akan abin da nasi bai zo a kai ba su jira in Allah ya ce kaza to sai su yi tambaya mai ake nufi amma ka su tambayo abin da ba riga an yi magana kai ba wannan na ɗaya kenan yace na biyu tajannubu kasrati suwali wa adal abin nan masail kuma an hana dai yawan tambaya na biyu kenan na uku daga nan za mu tashi yace na uku albu'udu anil iktilafi nisantan saɓani wa tafarruki da rarraba biddini ta hanyar addini. An ce musulunci bai yadda ba ko? Saɓani ko? Ni ga yanda nake sallah kai ga yanda kake yi ko? Kai in ka zo za ka rungumi kirjinka ne. Ne na zo zan sake hannu ne wancan ya zo zai kama ƙasan cibin shi wannan ya zo zai riƙe nonon shi na hagu ko akwai masu kama nono ko na hagu wasu ƙasan cibi wasu tsakiyar kirshi wasu su naɗe hannun gaba ɗaya akan ɗaya su ame wasu kuma ankul ɗin nan to injiniya akwai na haka ko to wasu kuma haka gashi nan dai style kala-kala ko to kuma gashi an ce musulunci ya hana ya umurce mu da mu nisanci saɓani kana yi daban ina yi daban ina kuka samu an ce ba musulunci ba ne wa tafarruqi biddini da rarraba a addini an ce an hana
Sayyidu Sabiq yace qala Allah ta'ala Allah ya ce wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wannan al'umma taku al'umma ce guda ɗaya tal me kau addini daban-daban inji Sayyidu Sabiq je fiki sunna ko to suratul mu'minuna aya 52 yace wa qala ta'ala kuma Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an ku riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku wala tafarraqu kada ku rarraba to me ka rarraba in mun bi mazhaba guda ɗaya na gida annabi za a samu rarraba me ka rarraba to saboda mun bi mazhabobi daban-daban mun saki na gidan annabi kuma yaya Allah zai ce mana wala tafarraqu kada ku rarraba sannan ya yadda da mazhabobin da suka rarraba mu Allah zai haka dattijo angonku zai haka balle Allah wa qala ta'ala yace kuma Allah ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum kar ku yi jayayya tsakaninku idan kuka yi haka sai ku raunana sai karfin ku ya tafi sai yasa karfin mu ya tafi ko wa qala ta'ala kai yana ruwan ayoyi ne fa yace kuma Allah ya ce innal ladhina farraqu dinahum tabbas inji Qur'ani fa tabbas wayannan da suka rarraba addinin su suka zama daban-daban addini ɗaya amma kowa ya kama mazhabarsa kowa ya kama gaban shi wa kanu shiya'an suka zama kungiya daban-daban mazhaba daban-daban yace lasta minhum fi shay'in annabi na baka basu baka kaga wannan ai Qur'ani ne fa in ya kawo mana Qur'ani kun ga ya fi dadin tafiya kai ne mazaban kaza ba annabi tare da ku kuma kuma ba kwa tare da annabi wayanda suka yi a baya Allah ya fi musu afallahu amma salaf abin da ya riga ya wuce Allah ya yafe amma da gangan ku rabu da gidan annabi ku ɗora mutane akan gidajen da ba na annabi ba gidajen malikiya shafiya hambaliya da waye annabi bai tare da ku ba ku tare da annabi tun malamin da ya san ya kosa ya motsa da Qur'ani muke magana tun malamin da ya san shi ya kai bismillah rarraba an zama kungiya daban-daban kullu hizbin bima ladayhim farihun kowa na alfahari da nashi kungiyar kowa da mazhabansa yake takama ba yanzu muka karanta ba wannan mazhaba su zagi wancan su ce ƙarya wancan ke wancan su ce muna annabi yace wani zai zo shine fitilan al'umma ko ya ci gaba fa da ka ayoyi yace Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu ya ku musulmai kara ku zama kaman yahudu da nasara waɗanda suka rarraba ko sun rarraba sun zama mazhaba daban mazhaban katoliki mene da Hausa katolika to mazhaba ka taɓa yi ne? Ka gane ko suka zama mazhaba daban waka tallafu kuma suka yi saɓani a addininsu wannan yayi kaza wancan yayi kaza min badi ma ja'ahumul bayyinati bayan hujjoji sun zo musu daga Allah da manzan Allah cewa kada su rarraba amma kuma suka rarraba ku kada ku zama haka kada ku rarraba don na hana a rarraba saboda waɗanda suka yi haka ula'ika lahum azabun azim malam ba sai da sabi ke magana fa Qur'ani suna da azaba mai girma ranar kiyama waɗanda suka rarraba a cikin addininsu
shi yasa tuntuni nake gaya muku mu saki kowa mu koma ma annabi, mu saki kowace mazhaba mu koma mazhaban annabi. Mazhaban nan ta gidan annabi ita ce mazhaba. Duk yanda malamai za su yi shegantaka da shakiyanci su ɓata mazhaban gidan annabi, su tsoratar da mutane da ka ce gidan annabi a ce maka shi'a, wallahi abin nan 'yan kwangilan shedan ne. Shedan suke ta yaki. Ta yaya za ce a koma gidan annabinka ka ce wai an zama shi'a in ban da shedan kake ma aiki? Ku je ku yi ta goyon bayan shedan, Allah ya fi ku da shedan din. Yanzu ba a hallaka mutane ba, wa'inda suka rarraba addininsu suka kama mazabobi daban-daban kala-kala, lahum azabun azim, suna da azaba bai radadi in an je lahira. Malamai ku yi defending wannan karatun muji. Na san kuna da kwana, ku ɗebo kwanan muji. yace na hudu raddul masaili almutanazi fiha ila alkitabi was sunna, mayar da mas'aloli wanda aka yi jayayya a ciki zuwa ga littafin Allah da sunna. Ko to yanzu bari mu gwada mu jarraba aikata wannan mas'aloli wanda aka yi jayayya ciki, ko a mai da shi zuwa ga Qur'ani da sunna. Qur'ani da annabi ke nayi ko? To yanzu bari mu gwada wannan mu gani. Mazhaban Malikiya mun ce babu shi. Shafi'iyya babu, Hanbaliya babu, Hanafiya babu, Muhammadiyya ne kawai akwai, shine Ahlul Baiti. An gane? To wasu sun ce fa sun ji sun gani. Sun ji sun gani wa'annan mazhabobin da su za a je aljanna. Ko sai aka ce to wannan jayayyan ku mai da shi zuwa ga Qur'ani mana, ku mai da shi zuwa ga sunna mana, annabi kenan. Me Qur'ani ya gaya maka, me annabi ya gaya maka? Qur'ani dai mun kawo, Allah ya ce wa za mu bi bayan annabi? Ahlul Baiti ko? Ayan Qur'ani yace ahlul zikiri za mu bi, ko? Ya ce Maliki? Wannan tambaya ba ku nake ma ba na ce malaman duniya ba, su nake so su saurare ne su bani ansan tambayoyin nan da muke. Allah ya ce ahlul zikiri za mu tambaya, kuma su ne ahlul baiti. Duk fasaran da za ku yi zai fada ne akan ahlul baiti. In kun ci ana nufin malamai, su ne malaman. Ko za mu kare ta annabi? Ƙofar ilimin annabi gaba ɗaya a cikinsu yake, ba dai shi kenan ba, ba ƙarshen malamai ba kenan, to su ne. To ashe su Allah ya ce mu bi, ko? Ina ya ci abi Maliku. Kuma in za ka iya jawo wata aya ka ce Maliku ake nufi, ka jawo mu ji, sannan mu tambaye ka. Allah yana rikicewa ne? Nan ya ce ‘ya'yan annabi za mu bi, sannan ya koma ya ce kuma Maliku za mu bi, Maliku su ‘ya'yan waye ma? Anas ko? Anas. An gane? Mu mai da zuwa ga littafin Allah, wa littafin Allah ya ce a bi, wane ne? Malamai, wai me ke samun su? Kullum na tambaya ba su bani ansa, ko na taɓa cewa su taimaki ni da aya ɗaya tak, aya ɗaya tak, kar su wahala, aya ɗaya tak, inda Allah ya ce Abubakar yana da tsarki, inda Allah ya ce mana Sayyidina Umar yana da tsarki, inda Allah ban bukatan sunansu, ba wai sai Qur'ani ya faɗi sunansu ba, su karanto ayan su ce Abubakar ake nufi, Allah ya ce mai tsarki ne shi. Sun iya kawowa?
amma ga Allah da kanshi, in ba dai Allah ne zai ɗauko ka ya tsaga kanka ya sa ƙur'ani ya binne a ciki ya rufe ba, me kake nema kuma? Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti. La ilaha illallah. A fili ba wai Allah ya kira wani suna ne sai aka ce yana nufin ahlul baiti ba, sunan su ya kira kawai gaba ɗaya. Don ya san ba ku jin magana sai ya faɗi sunan. Amma duk da haka kuna da jayayya da Allah, duk da ya faɗi sunan su ma? Wa yutahhirakum tatheera, kuma Allah ya tsarkake su tsarkakewa, suna da tsarki. To yanda Allah ya faɗe su nan, ku gaya mana inda ya faɗi wani ma mai tsarki ne ya kamata a bi shi. Kuma idan su ne kaɗai masu tsarki, saura ba su da tsarki, hankalinku ya cika idan kuka ce mu bar masu tsarki mu bi marasa tsarki. Ku taya ni duba mana jama'a, ko ni kaɗai ke wannan, ba ni kaɗai ba ne ko? To, mun dai mai ruwa Qur'ani ko farudu ila lahi wa rasuli ila alkitabi wa sunna ko? Sai mu koma sunnan annabi kenan ko? Annabi mun gana Qur'ani ko? Shi kuma annabi sai ce kamar yadda ya zo a cikin kanzul ummal, na taba karanta muku. Yace man sarrahu an yahaya hayati wa yamuta mamati wa yaskuna jannata adnin allati gharasaha rabbi falyatawali aliyan min ba'di waliyuwali waliyahu waliyaqtadi bi ahli baiti min ba'di fa innahum itrati khuliqu min tinati wa wurithu fahmi wa ilmi wa wailun lil mukazzibina bi fadlihim min ummati la analahumullahu shafa'ati. O zama na 33 na kyau a karma kalla, okay? Ka zama Allah raman karatunmu. Haka ake so. Ya ce, duk wanda ke so ya yi rayuwa irin tawa, in ji annabin rahama, duk wanda ke so ya yi rayuwa irin tawa, ya yi mutuwa irin tawa, kuma ya zauna a aljannan adinin wanda Ubangiji da kansa ya dasa ta. To fali ya tawali Ali ya min ba'di, ya bi jagorancin Ali a bayana. To yanzu mu dai jagoranci Abubakar muka bi a bayan annabi, da na Umaru, da na Usmanu, ko? Mai matsayinmu tsakaninku da Allah. Annabi ya ce ku bi jagorancin Ali a bayana, domin mun bi jagorancin su tun da mun dage muna ta cewa su ne. Annabi kai ya yi su ne, ko ba ka muke faɗi ba? Kai suke faɗi. Kai wannan ya yi girma ba na ciki. O ba mu ciki ne ko to. Da kyau mai babban suna, sai na baka da kanshi ya ce shi na tare da shaidan. To yana haukatar da ni. Tun da na faɗi maganan nan kun ji malami dai bai ƙaryata. Su faɗa su ce ba aka bane. Annabi ce ku bi jagorancin Ali a bayana, yanzu hankali zai ɗauka mu bar bin jagorancin wanda annabi ya ce mu bi, sai mu ji mu bi na wanda ke tare da shaitan, kuma Abubakar da bakin shi ya gaya mana. Kaga ɗayan biyu ne,
ko ka ce haka ne ko ka ce abokan ƙarya kai baka tare da shaidan ko ya ne tunda kafin shi sanin kanshi ya akwai malamai irin wannan ilimin su ya kai sun fi ma abokan sanin kanshi ko ya bi jagoranci Ali a bayana kuma ya bi jagorancin jagoran zamaninsa ba ya lissafa mana su ba ya ce Ali sai Hassan sai Husaini ko sai dan shi Ali Zainul Abidina sai Bakir har zuwa Mahadi ba ya gaya mana ba karka duka bi jagoranci wani sai wannan na ahlul baitin da annabi ya lissafa mana su 12 inda kana son aljanna in ji annabi ko magana ta ce sannan yake wani ya kuta da bi ahli baiti min ba'di sannan yayi koyi da ahlul baiti na a bayana mun gama mun faɗi na Qur'ani yanzu muna na sunna ko an ce mu mayar da jayayya mu zuwa ga Qur'ani da sunna to yanzu muna na sunna annabi ya ce ahlul baiti shi za bi a bayan shi me matsalan ku in kuna son aljanna sannan ku saba ma wannan magana na annabi sana ce Allah ba mu aljanna ka ce amin kai kanka ka san kana yaudaran kanka ne ba a ƙaryata annabi a je aljanna yace abin da yasa nace ku bi ahlul baiti na a bayana fa innahum itrati saboda zuriya na ne su kullu min tinati lakan da aka halicce ni da ita aka halicce su halittar mu ɗaya ne da su da ka tsarkaka ne in kun yadda ni mai tsarki ne su ma haka in ji annabi in kun yadda ya kamata a bi ni su ma haka in ji annabi ya ce wa wure su fahami wa ilimi kuma an gadar da su irin fahimta ta da irin ilimina suna da fahimtar addini suna da ilimi irin ilimina yanzu sai mu kyale su mu je mu bi wasu saboda Allah ya ce azaba bone ya tabbata ga waɗanda ke ƙaryata falalansu a cikin al'ummata. Ba kashe sai na bakar ya fi su ba, shi ne na ɗaya, za ka je ka yi bayani. Allah ce, azaba ya tabbata ga masu yin haka. Kai, yake kar ma Allah ba ni ceton waɗannan mutane. Idan Allah ya bani ceto ranar kiyama kada su kasance a ciki kuma duk da haka duk da wannan karatu duk da wannan sanin kun dage dole sai kun hallaka al'umma me al'umman nan ta yi muku yace amalan bi qaulillahi ta'ala bisa ga yin aiki saboda yin aiki da maganan abin nan maganan Allah fa in tanazatun fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kun yi sabani a ciki kun yi jayayya a cikin wani al'amari ku mai da shi zuwa ga Allah da kuma manzonsa ko kuma ya ce wa maktalaftum fihi min shay'in har yanzu cikin Qur'ani yake fa ban Allah nan wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah ba abinda za ku yi sabani a ciki hukuncin shi na ga Allah ku koma gurin Allah me yace ko Allah ya ce annabi mana bayani ko sai mu dawo annabi me kace ya ce kaza ne aina za mu samu ƙarin bayani ya ce ku je wurin itirati ko ba haka aka yi ba shi ne ƙura'ani
kai karatun da yawa ko bare in yanyanke shi amma dai saƙon ya abin nan ko to yanzu bari na yi wata magana ɗazun bari in tsallake zuwa gurin ya ce wa kano yana hauna an taklidihim su malaman mazabobin nan da muke faɗi sun kasance suna hana a yi koyi da su sun hana mutane su yi koyi da su ko to sai malamai suka ce su za a bi ba su hallaka mutane ba ko waya ƙuluna ya ce malaman maza ba shafi hambali maliki hannafi sun cika to suna cewa la ya juzu li ahadin an ya ƙula ƙaulana min gairi an ya arifa dalilana bai halatta ga wani mutum ya ce mun ce a yi kaza ba tare da ya san dalilinmu ba an gane ko kafin ka ce maliku ya ce ga yanda za a yi alwala dole sai dai ka kaman bayanin ɗazun da na yi sai dai ka ce maliku ya ce ko annabi ya ce ga yanda za a yi alwala kuma da annabi ya tafi ya bar mu da itiratu tahira ga yanda suka yi mana ƙarin bayani akan alwala shine bayanin da suke dole ka tabbatar da inda muka samu magana kafin ka yi aiki da shi a'a imamu maliki waye malamin shi to imamu jafaru sadiq kai da an faɗi sunan su kace an zama dan shi'a kuma kai malikiya ne to babban malamin ka na malikiya dan shi'a ne agun imamu maliya imamu jafaru sadiq yayi karatu almajiri imamu jafaru sadiq ne kaga wannan mu kaga ba mu magan su ba ko labarin su muka ji muke yi ko to maliki a gaban shekal masa kafa yayi karatu kaga shugaban yan shi'a akwai ba gaba ne amma ni sai rasa me malaman nan suke karantawa ake kiran su malamai duk sai ka rasa malami baka yi you can put two and two together malami amma you cannot put two and two together Allah ya sawaka yace wasarahu anna mazhabahum huwa alhadith sahih kuma kullun suna daga murya sun ce mazhaban su fa shine hadisi ingantacce su ba su da nasu mazhaba to wanda ya shayi malikiya ina ya samu sai mu tambayi malamai ko li'annahum lam yakunu yaqsuduna an yuqalladu kalma asumi domin ba su kasance suna nufin ayi koyi da su kaman ma'asumi ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko sun ce su ba ma'asumai bane kara ku yi koyi da mu ba ma'asumai bane malamai kun dage kun ce da su za a yi koyi kun taimaki al'umma kenan ku yi bayani ina ce nan ne muka kawo karatu a littafin Maulan Mushe Ibrahim ko a littafin Maulan mu Shehu Ibrahim Rafu'ul Malami ko inda Maulan Mushe Ibrahim ya kawo inda Imam Malik ya zo mutuwa yana kuka saboda yayi kare a addinin Allah kuma sai malamai suka dage ko da Shehu Ibrahim ya abin nan ka san malamai manya ya dan rurrufe haka dai ya ce halinsu ne na manya ko ya ma dai ya yi kuka ya yi nadama har yi gorin da za zo a ta zane shi da bulala a kowane kalma ɗaya
a kowane kalma ɗaya da ya yi na ƙarin da ya ma addinin Allah kafin shi ya mutu da ya fi mishi. Wallahi, ni na gaya muku, duk wanda ya yi nadama a yayin da ya zo mutuwa, wallahi bai gama lafiya ba. Malamai ku yi bayani in ja muku aya. Bai gama da kyau ba, Allah ya fi musu. Duk wanda ya zo mutuwa ya yi nadama na wani barna, na yi barna a musulunci, na yi ma annabi ƙari a addininsa, akwai matsala. Ga Ƙur'ani yana gaya mana, innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla taqafu wala tahzanu. Wayanda suka ce Allah shine ubangijinmu kuma suka tsaya daidai, ba su yi ma Allah ƙari ba, ba su yi ma annabi ƙari ba, ba su ɗora mutane akan wasu addini da ba na annabi ba. Mala'iku suna saukowa za su ce babu tsoro a kanka, kwantar da hankalinka, ba tsoron komai. Wala ta hazanu kuma karkai bakin cikin komai, ba bakin ciki yau tare da kai, kawanye lafiya. Sai ga mutum yana bakin ciki yana kuka, ya zo zai mutu yana bakin ciki yana kuka. Malamai ku yi mana bayanin abin da ya faru a gurin nan, ku karyata wancan ayan. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, kuma muna maka albishir, aljannan nan da Allah ya taimaka wa'adi, aka yi taimako alƙawari wanda ya kaza aljanna, to Allah ya ce mu gaya maka an baka. Tun ba cire ran mutum ba fa, in mutuwa ta zo kafin a cire ranka mala'iku za su yi taimaka wannan bayani don hankali kai kwanta, kar kai kuka, kar kai nadama, kar kai bakin ciki. Sai mutum zai mutu yana kuka, kuma malamai kun ce dole mu bi shi. Amin. An ce ku rinka bani ruwa ko? Ku ne ko? To an gane ko? Sai kuka dage cewa waɗannan malamai da ke kuka in sun zo mutuwa su za mu bi, mu ma mun zo mutuwa mu yi kuka ko? Koya ne? Sai na li ba ma mutuwa mai sanyi ya yi ba, a'a, ba wai yana kwance ne mutuwa ta zo ba, sare masa kai akai. Yana sallah aka sa takobi aka raba mishi kai, aka sare shi, dama annabi ya gaya mishi, za a sare maka kai a jika gemunka da jini. Aka sare masa kai, ba abin da yake faɗi, yana fustu wa rabbil Kaaba, yace wallahi na tsira, na rantsa da ubangijin Kaaba, na tsira, na gode. Ɗaya ne da mai kuka. To, ku ji nan, yace wa bitta kuledi da koyi da su malikiya shafiya da sauransu ko, yace wa bitta kuledi wa ta'assubi lil mazahibi, wannan koyi da ta'assubanci ga mazhaba, ne mazhaba kaza ne, ne shafiya ne hanbali ne, wannan koyi da muka yi da wa'ancan da ta'assubanci da muka yi ko, yace faqadatil ummatul hidayata bil kitabi was sunna, da bin wa'annan mazhabobin ne wannan al'umma ta rasa shiriyanta daga Qur'ani da sunna. Ni na faɗa, fikihu kuma na sunna ita ke magana. Wannan al'umma ta rasa shiriyanta da littafin Allah, ta rasa shiriyanta da sunnan annabi, ta bi wasu mutane daban. In ji wannan littafi fikihu sunna, yace da bin wa'annan mazhabobin ne wannan al'umma ta rasa shiriyanta, ashe ba akan shiriya muke ba. Malamai ku yi magana ko
yace wa hadasal qawlu bin sidad abin sidadi babil ijtihadi da shine aka kirkiro ko aka kawo maganan cewa an toshe kofar ijtihadi wasarati shari'atu sai shari'ar musulunci la ilaha illallah sai addinin musulunci ya zama hiya aqwalul fuqaha shine maganan malaman fiqh su maliki da shafi maganan su shine yanzu ya zama musuluncin an jefa ni na faɗa wa aqwalul fuqaha hiya shari'a kuma maganganun fuqaha sai zama shine addini kuma har yanzu mu yi tabi to sannan wato bira kullu man ya kharuju an aqwalil fuqaha kuma sai aka ɗauki duk mutumin da ya bar maganan wa'annan fuqaha ka bar maganan mazhaban Shafi'i da Maliki da Hanbali da Shafi'i da Maliki da wane ne da to Hannafin nan ya dai to da Hannafi ka bar maganan su sai a ɗauke ka mubtadi an sai a ce wannan dan bid'a ne wannan dan shi'a ne in ji fikihu sunna yace la yusaku bi akwalihi ba za sake yarda da maganan ka ba da ka ce a bar mazhaban malikiya shafiya hanbaliya wa hannafiya duk a bar su a koma ma gidan annabi sai a ce kai ku rabu da wannan ku sake sauraron shi ba aiki da maganan shi in ji fikihu sunna yace wannan shine batan da muka samu kanmu a ciki ta hanyar mazhabobin nan yace wala yutadu bi fatawihi kuma ba za a yi aiki abin nan ba za a yi aiki da fatawansa ba ko ya ce ga fatawa kaza ka kai ku rabu da shi wannan din shi'a ne malamai wallahi kun ci amanan annabi wa kana mimma sa'ada ala intishari hadhihi ruhir raj'iyya ma qama bihi al-hukam wal aghniya'u min insha'il madaris abinda ya taimaka aka samu haka ya faru shine abinda mai gwamnati an gane gwamnati na lokacin da kuma masu kuɗi sun kafa makarantu kun gane ko sun gina makarantu wa qusirat tadrisu fiha ala mazhabin aw mazahibin muayyana kuma in sun gina makarantu sai su ci abin da za a karanta wannan makarantu shine mazhaban malikiya ko mazhaban shafi'iya ko mazhaban kaza yace yana cikin abin da ya kawo wannan barna yace fa kana zalika min asbabil ikbali ala tilkal mazahibi wannan yana cikin dalilan da yasa kaga aka fuskanci wata mazhaba ta ce mazhabin malikiya ne shafi'iya ne yace wannan shine dalili da yasa aka rabu da sunnan annabi aka bi mazhabobi wal insirafi anil ijtihadi kuma aka kauda kai aka rabu da ijtihadi muhafazatan alal arzaki allati rutibat lahum saboda kare dukiya da aka tsara ake basu malaman lokacin saboda dukiyan da ake basu in ji fiqh sunna ko abinda yasa aka rungumi mazhabobi aka raba mu da gidan annabi shine kudin da ake ba malamai ana ba su albashi sa'ala abu zir'a shaykhahu albalkini abu zar'a ya tambayi shehinsa albalkini ƙa'ilan ya ce mata kusiru shaykhi abinna naqiyuddini as-sabaki anil ijtihadi wai me yasa wannan malami wannan shehin yake takaita kansa ga barin ijtihadi wa qad sakmala alatahu kuma gashi ya riga ya cika dukkan abin nan dukkan kayan aiki na ijtihadi ya same su yace fasakatal balqini sai balqini ya shuru shehin nashi ya kasa magana fa qala abu zir'a sai abu zir'a yace to ni na sani
shehu in baka sani ba ni bari in gaya maka abin da ya faru. Yace fama indi ko annal imtina'a an zalika illa lil waza'ifi allati quddira lil fuqaha'i, babin da ya kawo haka sai don kuɗi da aka ƙayyade ma malaman fiqh, su malaman shafiya da annafiya, malaman mazhabobin, kuɗi da gwamnati da masu kuɗi suka ajiye don gina waɗannan mazhabobi. Shi yasa ba su cewa annabi ya ce, ba su cewa qur'ani ya ce, sai dai maliki ya ce, shafi ya ce, hannafi ya ce, alal mazahibil arba'a, don kare mazhabobin nan hudu, shafi, hanbali, maliki, shafi da sunan hudu. Wa anna man kharaja an zalika lam yanalhu shay'un min zalika, kuma duk wanda ya bar ya kira zuwa ga wannan mazhabobin yace gidan annabi za a bi, ba zai samu wannan kudin ba. Kai gini a shi kudi ne abin, kudi ne ya raba mutane da gidan annabi ya mai da su mazhabobi daban-daban. Allahu akbar. Sannan wa hurima wilayatul qada'i, kuma sai a haramta masa zama wa alƙali, ba za a baka alƙalanci ba. Inda ka ce ba maza ba maliki ko shafi zabi ba gidan annabi zabi, sai a hana ka alƙalanci. Wamtuni annasu an abin nan ifta'ihi, kuma sai a hana mutane tambayan ka game da addini, da kai ku rabu da wannan dan shi a nufa ku kyale shi. Wa nusibat ilaihi albid'a, kuma sai a jingina maka bid'a, kai dan bid'a ne, kuma in ka je an ce mutum dan bid'a a wancan lokaci ana nufin dan shi'a ko kawari, su hawari shi'a mu'tazila su suka tattara suke kira in shi'a abin nan yan bid'a. So da ka ce gidan annabi sai a ce ku kyale wannan dan shi'a ne, dan bid'a ne, dan kaza ne. In ji fikihu sunna, fikihu na sunna. Kaga yanzu ba fikihun gidan annabi ke magana ba, fikihu ne na sunna yake cewa abin da yasa aka bar Qur'ani, aka bar manzon Allah, aka bar umurninsa na bin gidan annabi saboda kuɗi da ake ba malaman da ke kare mazhabobi hudu. Kai fabuta samal balqini, sai shehin nashi sai yayi murmushi, bai ce ha kai kuskure ba. Wa wafaqahu ala zalika, kuma sai ce gaskiyanka ne. Abin da yasa aka bar gidan annabi, aka bar koyarwar annabi, aka koma ma koyarwar mazhabobi, wannan malikiya ne, wannan shafi'iyya, kudi da kuma in ka ce kar abe su ba za a baka matsayi ba, ba za ka bi fatawanka ba, za a ce kai ba malami bane ga dazaransu. Wa bil uqufi ala taqlidi, kuma wannan shi yasa aka mutane suka dage akan koyi da waɗannan mazhabobi. Wa faqdil hidayati bi kitabi was sunna, kuma shi yasa muka rasa shiriya. Wai ba biyu bane? Akwai shiriya, in ba shiriya sai me? Sai bata. To yace da bin wayannan mazhabobin ne muka rasa shiriya. Sai muka yi mai kenan, muka bata, suka bata. Wani rabu suka bata. Don mu gaskiya mun ci a saki kowa a gidan annabi, kowa ya koma mazaban gidan annabi. Idan ka za ka yi sallah, za ka yi alwala, yaya za ka yi tsirki, ga yanda gidan annabi take, ba shafi'i ba maliki ba. In kai haka ka bata, malamai ku yi magana. Wasu na ko? To gashi nan dai wal qawlu bis sadadi bil ijtihadi, da kuma fadin cewa an rufe ijtihadi ko sai ce waka'atil ummatu, bin wa'annan mazhabobin, waka'atil ummatu ita ta jefa wannan al'umma fi sharrin, a cikin sharri, wa bala'in da bala'i,
wa dakalat fi juhurin kuma wannan al'umma ta shige cikin rami fi abin nan fi juhurin dubbi ta shige a cikin ramin damo allazi hadara ha rasulullah sallallahu alaihi wasallam minhu wanda manzo Allah ya ja musu kunni ya gargade su kar su yadda su shiga wannan rami. Wannan al'umma ta fada a wannan rami saboda bin wa'annan mazhabobi. Inji fiqhu sunna. Yanzu na mun gama da shafi na 6, 7, 8, yanzu na shiga shafi na 9. Anan za mu kare insha Allah saura kaɗan. To, kana min asari zalika, result, sakamakon haka shi yasa an anikitalafatil ummatu shiya'an wa ahzaban, wannan al'umma ta rarraba, ta zama jama'a, ta zama ƙungiya daban-daban, mazhaba daban-daban, suka rabu da koyarwan annabi da koyarwan gidan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hatta innahum ikhtalafu fi hukumi tazawwujil hanafiyya bi shafi'i, har ma sun yi sabani game da shin ya halatta, la ilaha illallah, shin ya halatta dan mazaban hanafiya ya auri yar mazaban shafi'iyya? Baki ko baki? Musulmai ne fa, amma shin ya halatta ɗan mazaban hannafiya ya auri ‘yar mazaban shafi'iyya? Ko? Faƙala ba zuhum sai wayansu a cikin hannafiya suka ce la ya sihu bai inganta ba. Ba yanda za yi mai bin mazaban hannafiya ya auri ‘yar mazaban shafi'iyya ba aure li'anna hatta shuku fi imaniha saboda tana shakkan imaninta, saboda mazaban shafi'iyya sun yadda ka ce ana muminun insha Allah, ni mumini ne insha Allah, sai suka ce to shafi'iyya ba su da imani, suna shakkan imaninsu, da haka bai halatta ba in kana hannafiya ka auri yar shafi'iyya. Yanzu malamai a wannan tafiyan kuke so mu yi ta tafiya? An gane ko? Saboda tana da shakka imaninta in ji su fi imani ha. Wa ƙala akharuna sai wasu a cikin mazaban hannafiya suka ce yasihu ya halatta. In kana mazaban shafi'iyya za ka yi aure ‘yar hannafiya, za ka yi aure ‘yar mazaban shafi'iyya. Kiyasan alazimiyya saboda yin kiyasi bisa ga auren Kirista ko Yahudu. Sun ce tun da Allah ya ce za ya auren ba Yahudiya, za ya auren ‘yar Kirista, to ai ɗan hannafiya zai auren ‘yar shafi'iyya saboda an yadda auri Yahudu. Kaga ‘yar shafi'iyya ba Yahudiya ce, inna lillahi wa inna ilaihi a gurin hannafawa. Malamai saboda Allah, a haka kuke so mu yi ta tafiya? Kama kana min athari zalika intisharul bidai, wannan shi ya jawo aka samu bid'o'i da yawa. Yau in gidan annabi muka taru muke bi, me zai kawo bid'a, me zai kawo rarraba, me zai kawo daban-daban. Ko? So, shi ganin dai, so ya kawo bayanai dai, wannan shi ya kawo ilimi ma gaba ɗaya ya yi rauni. Bai gaskiya ba, ka ga malami ana cita shi malam ana ba malami kaman wani, amma ya tabka wani karatu malam sai ka ce anya. Malam kana jin labarin malami kana Allah ya yi bayani ka karu da yawo min bari sai shi annabi yana yaro mala'iku sun zo sun shaƙe sun danne shi sun fasa kirjin shi an wanke datti an fitar da najasa. Waye sa mana wani bidiyo jiya
oh yawa Salmanu, kawunku Salmanu ko ya sa mana wani video wani da Mahdi da ya bayyana na zamani. Mahdi ko an ce Mahdi ya bayyana, to shi Mahdin kuma ya ce wannan Mahdi da ake ta gaya muku zai bayyana tare da Annabi Isa, to shine a karatun shi yake cewa, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mala'iku sun zo sun danne shi, sun fasa kirjin shi, sun wanke datti a ciki, sun cire datti da ƙazanta a cikin zuciyar shi. Yace amma da shi da mabiyan shi ba sai an tsaka kirjin su an fitar da datti ba, su ba su da datti. Ku duba karatu irin na wannan al'umma, annabi yana da datti sai da aka wanke masa dattin, amma su ba su da datti. Sai daga calbi ya ce wannan zikirin da su suke yi ya wanke dattin su, annabi bai zikiri. Shi ne ba tsaga na annabi Isa ba? Shi an haife shi da tsarki, annabi Ibrahim an haife shi da tsarki, tsaga na annabi a cire datti a zuciyar shi shine ɗaukaka. Ba na gaya muku da kai ne malaman nan ba, ka ji wai malami ke cewa ɗaukaka ne a fasa kirji annabi a cire datti a zuciyar shi. To annabi ba ma haife shi da kazanta ba hisiya. Kazanta ma na zahiri da ake gani ba a haifi annabi da shi ba, balle kazantan zuciya. Da su ya ce wannan kuma ya kawo rauni ga sha'asiyan ma al'umman gaba ɗaya. To, ga shi nan dai ya kawo dai bayani. Shi kenan bari dai in ba ku haka ko? To, amma dai ga shi saura layi biyu ne ko? Bari in ƙarasa layi biyun don karatun ya shika. Ya hakan ma fa zan bar ku ne kawai, ya yi bayanai. Yace wa afqad hal hayatal muntija, kuma bin mazhabobin nan da raba mu da tura mu karkashin mazhabobin nan ya sa wannan al'umma ta rasa rayuwanta, result na rayuwar musulunci da ya kamata su samu. Ko yace waka adabiha ani sairi abin wannan hudi, kuma wannan bin mazhabobi da muka yi, muka je muka tusa kan muka rabu da gidan annabi, ya dakusar da mu, ya hana mu iya tashi mu samu ci gaba. Kullum muna wuri daya, ba ma wuri daya muke ba, kullum baya muke yi. Al'ummar musulmi kullum baya muke yi. Yau ba Amerika ke da ƙarfi ba Amerika ke da ci gaba ba China ke da kaza ba. Kasashen musulmi sun zama mabiya. Saudiya gara baiwa ma akan Saudiya a hannun Amerika. Gara a ce bayi ne ma yafi. In ban da Iran din nan da Allah ya taimake mu da su, wa'annan sokaye dolaye, wai su malamai suke zagin su, in ban da su wace ce a ƙasar musulmai na duniya Allah ya sa suka tsole makafiran ido in ba Iran ba. Amma duk da haka wani zagin su yake in shi'a ne, in kaza ne, saboda dolanci. wai shi malami shi bai ma san shi'an annabi ya ambata ba, ƙungiyar da shi ke annabi bai taɓa kiran sunanta ba, in ya kira ya gaya mana. Idan kai ba ɗan shi'a ba ne, duk ƙungiyar da kake a duniya gaya mana inda annabi ya kira sunan ƙungiyar. Wallahi azim zan bar ɗarika na in koma naka. Gaya mana. Kai ko ɗan ɗarika ne ya ce mai ‘yan shi'a ba musulmai ba ne, bai sa abin da yake yi ba, don su kaɗai annabi ya kira sunansu. Inna hada wa shi'atahu lahum al-faizuna, wannan alim da ƴan shi'ansa su ne masu samun tsira ranar kiyama. Ga mana inda annabi kira sunan naka kungiya ce za ku tsira. Kawai madani kun ɗauka son zuciya yake kai mutum aljanna.
to gashi nan dai sai ce abin nan sai ce yana ta tsallaka ne to sai ce amma dai inda aka gode ma Allah wa fi kulli hinin a kowane lokaci yab'athu Allahu li hadhihi al-ummati Allah yana tayar ma wannan al'umma man yujaddidu laha dinaha wanda zai zo ya jaddada musu addinin su ya raba su da waɗannan biye-biye na shirme ya mai da su gidan Annabi Muhammadu wa yuqizuha min subatiha kuma ya farka ya tashe su daga baccin da suke ciki ya tashi al'umma daga baccin da take ciki sai to tashi ku kama gidan Annabi wayuwajjihu hal wajhatal salihah kuma ya fiskantar da su mafiskanta mai kyau ya raba su da wannan shirme illa annaha yace sai dai abin bakin ciki la takadu tastaykizu hatta ta'uda ila ma kanat alaihi al'umman ba za ta gama farka daga baccin ba take komawa kuma inda ta fito aw ashaddu mimma kanat ko ma ya fi na damu ne to jama'a kun ji ko za mu ci gaba da bin mazabobin nan wa ake karantar da mu a nan mu bi Allah mu bi annabi bin annabi kuma shine bin ahlul baiti saboda addinin da annabi yayi shi ahlul baiti suka yi shi yasa kuma annabi ce na bar muku su wanda annabi bai ce ya bar maka shi ba ka bar wanda aka bar maka ka bi shi kuma a zatonka kana da hujja a lahira kenan a iri iyakan naka tunanin in ka je lahira kana da hujja annabi ya ce bi wani sai ka bar shi ka bi wani kai a ganin ka kai ma annabi gyara kana da hujja to don haka in kunne ya ji gangan jiki ya tsira in gangan jikin ya yi aiki da abin da ya shi ko to don haka wannan zan tsaye da ku a nan game da wannan shimfiɗa bayan wannan shimfiɗan Allah yarda za mu shiga bayani game da fikihu wanda ya shafi yanda aka yi ibada a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam gwargwadon iko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.